Shirin mugu da tare sannan mu tsira tare mu gane matsalar mu mu canje shawarar mu miyo amfanin kanmu barkanmu da zuwa cikin shirin namu gudu tare mu tsira tare shiri ne da ake bayar da shawari da kawo mafita musamman ga matasa da kuma dattawa maza da mata har da tsofaffi kai har ma da malamai gaskiya kuwa su ma malamai suna buƙatar ba su shawara gaskiya ne domin ce mai shawara aikin sa baya baci sai dai ka sirri ne sirri to kuma an samu mafita aka ga sirri a sai ya yadda ma bai tunu ba inda zaka samu mafita rayuwa ba a sai ka yadda bai tunu ba tunda ka san in mafitar ta zo to asirin zai zama kuma dan ya bayyana zai zama abu ne mai kyau kuma mafi yawan abubuwa mafi yawan mutane sukan fada cikin halaka ne saboda rashin amfani da shawara da kuma rashin samun ma masu ba su shawara ka san ko manzon tsira ma wanda wahayi ake masa so da yawa ma yakan nemi shawaran sahabban sa su ba su shawara kuma ayi aiki da shawaran yadda ya kamata to yau a cikin shirin namu ba za mu gaji ba wajen bada baiwa mutane shawarwari ne yadda za su tafiyar da lamuransu inda yau kai tsaye za mu shiga cikin zamantakewa ne cikin gida wanda mai gida shine jagoran gida shine kan gida shine gida sai kaga ana samun matsala ga maza waɗanda suke iyaye wajen bambanta iyalansu bambanci a nan ce bambanci na iyalansu musamman ga mai mata guda biyu sai ga yana fifita wannan akan wannan wani irin shawara za ka ba su gan cewa komai yana tafiya daidai to gaskiya duk mutumin da yake nuna bambanci tsakaninsa da iyalinsa to wannan ba adali ba ne gaskiya cewa aka yi ku aura sama da daya in kun san za ku yi adalci gaskiya ne kaga nuna bambanci akan waccan ka nuna kafi nuna bambanci akan waccan kafi san ta hanyar yi mata wasu abubuwa da kyale waccan kuma waccan din fa tana gani to kaga wannan baka zama adali ba saboda haka duk namijin da zai auri mace sama da daya sannan ya fifita sawa'un ko ta farkon ko kuma ta biyun dan ya ga ita amarya ce to wannan ya zama ba adali ba domin adalci shine ba a ce sai ka zama 100% ba kwatantawa aka ce kai to abinda kai wannan to kai kokari ita ma waccan kai mata domin rashin yin haka kuma kai kanka hankalinka ba zai kwanta kuma kana assasa bala'i ne a cikin gidanka saboda Allah kadai ya san gawan fari kamar yadda ba wai yake cewa yanzu idan kana fifita wannan mata akan wancan sai ta Allah ta kasance ya zama na baka ita fa wancan matan fa ba ta taba ganin ba ta ganin bukin wannan matan da kake sunta ne fiye da ita kuma ai so da kake ganin so ana halittar ta cikin zuciya ne baka isa ka ce ka daidai ta san su ba so zaka ji kafi san wance ko da wancan da ka fi san ba ta kyauta maka amma idan wajen gudanar da lamuran ka na yau da kullum ka sassaita ka daidaita ka yi iya bakin kokarinka ka yi musu daidai wa daidai gaskiya kuma sannan mafi aksari zaka ga cewa su waɗanda ake nuna bambancin sun fi nuna ladabi da biyayya gaskiya ne Allah ita wacce wata tsefaffiya ce za ta zo ta fita kwarkwasa da wani nuna abu wanda kuma a kwarkwasan ma da musulunci ya ce ba irin ta take ba sai ka ga ita ce kuma take karɓar gidan sannan wani abu da zamu ce kai tsaye ba zamu ce rashin kunya ba amma kuma za a iya cewa babu kunya a lamarin ka fifita waccan ka kai mata kayan alatu da sauransu ran da ka shigo ɗakin wannan kuma wai zaka kana son kuma wai ta baka kulawa kamar yadda waccan take ba ka kaga abinda akwai rashin kunya can ka kai abinda take so nan kuma baka ba wannan abinda take amma ka zo neman abinda kake so a wajenta ba ka ji matsala wani wajen ko ba rashin adalci bane ga mazaje suke yi musamman a ce wai abinda ka siya ranar girkin wancin su ka siya ranar girkin wancin matsalan da ake samu ka san mu musamman mu waɗanda ƴan Allah ba mu wanda Allah ya bamu ne sai mun fita za mu samu abin da za mu ci to idan ya zama da cewa ranar da ya fita ranar girkin wance da ya fita sai ba a dace ba ya je ya wuce fa ne babu nama ranar girkin wance zai iya samun kuɗi in ya je ya nama gaba ɗaya ke za a ci ta yi kila ba fifita ta yi ba Allah ne abin da to mata suna da matsala a nan wajen sai su ɗauka za ka ji sai su ɗauka cewa ai ya fi son wance ne sai ake so nama ma ba san cewa Allah ne bai ba shi a wannan lokacin ba a maimakon ai sai na katse ka tsayan kai ka ba zan kai ba zan yadda ka kai
ai magana akai akan wanda yana da halin yayi din ai kuma an ce ya bambanta to yana abu ne wanda ya saba ina san kai ka wajen da zaka ga cewa wannan ba rashin adalci bane samu ne bi ba amma sai ga ita wancin ta kallafa wancin cewa ai baya mata adalci ranin gikinta ranin ba za sai nama ba sai ranin gikin wancin ake sai nama tambayan da zai kamata ki yi makanta shin idan aka sa naman nan a cikin abincin nan ba da ita za ci ba in mata da ya ba da yanta za ci ba to sai su yi mishi uzuri waɗansu matan su suke samun rajin su kuma ba su adalci misali yau bai samu ba sai ya ce tunda bai samu ba ba zai siya ba kai tunda ya ko da ya samu ranin da gikan wancan ina tsankarin wancan ta balai sai ya kisa maimakon ya siya mu sai je din sai wanda zai ci kai kashe makanshi kwadai a mutu gaba daya ba za a yi siya a gida ba to idan wannan ma yake yi da sauki idan har zai saya a wajen ya ci ba tare da duka sun sani ba da sauki abinda ba a so ka hana su abinda eh wannan amma dan ka saya a waje ka ci wannan ba wani abu bane in dai kana gudun fitina to su matan amma dai mu su matan su dinga yin uzuri abin nake son ka ga matan su dinga yin uzuri wato in ka ji an ce wani ya bambanta matan su kan wani abin fa yayi yawa ne cewar wanta fa zaka ga ko a kayan sallah wani idan iri ɗaya zai musu wannan zai mata mai tsara kaga wannan ba a nufin wai shiga daki ne ko kuma a'a yau gyaran wannan girkin wannan ne ko kuma yau wani abu ne na wannan misali kayan sallah sai ga wancan an sai mata lesi ko da iri ɗaya ne sai ga wannan yafi wannan tsara wannan muke nufi kaga ne a magana ciyarwa wannan wani abu ne daban ita ma waccan din da take ganin za a iya ana bambanta ta za a iya kawo mata wani abu mai daɗi kuma a ranar girkin ta kamar yadda ka faɗa amma abin da ake gudu shine ka bambanta su ta hanyar abin da bai kyautu a ce a bambanta ba wata fa sai ya shiga ɗakin ta a kwananta ya iya kwanakin ya fito daga ɗakin ba tare da ya kula ta ba sannan kuma ita kuma wancan za ta iya nuna mata wata alama ma da ta nuna cewa an yi wani abu a cikin ɗakin kaga wannan ba wa wancan magana ba ce maganan maza masu nuna bambanci in an ce namiji yana nuna matarsa bambanci su masu nuna bambancin da wanda suka san ana nuna bambancin da wanda suka ga nuna bambancin da wanda kuma bambancin ya bayyana duk abu ne wanda yake ana kallon sa a fili duk boyar abu in dai laifi ne abu ne mafi sauki Allah ya bayyana to ka san akwai wani abu da ke faruwa musamman ka san an ce wato waɗansu sun tashi nuna kishin su musamman yan uwa mata suna nuna sai su nuna shi ya wuce gona da iri wanda za a iya cewa ma abin ya zama kaman hauka sai ka ga cewa wai ita ranar girkinta idan dai mijinta misali wannan girkin da ta faɗo bai kwanta da ita na zaman aure ba sai ta sa iri cewa wai dole ba zai kwanta da wancan matan ba ita ma na girkinta akwai wani abu ya faru wannan abu ya faru ne sai ka ga cewa ita matan musamman kila ko an samu akasi ka san ba dole ne dole ka kasance kullum sai mutum ya sadda mata ba ko gajiya ko wasu abubuwa ya sa ba a kwanta da ita ba sai ga to in dai girkinta kwana biyun da zai bai kwanta da ita ba sai ga ta sa ido a ɗayan girkin wancan ta ga cewa bin alama ta gajiya wani abu ya faru tana ta bibiya ta yi tana duwa tana musu leƙe-leƙe a bayi sun yi yayi wanka da asuba kafin ya je masallaci ko wasu abubuwa kaga wannan ya zama jahilci ya zama hauka kuma ka san yana faruwa irin wannan ita wannan din koda an shiga ɗakin ta ba ai komai din ba ita san ya shiga can bai komai ba ai akwai masu bin diddigi zai ce ai shi da ya shiga saboda tsakanin mata da miji sai Allah zai za ta iya bin sa ta wata siga ya gaya mata ai bai wani abu a can ba to koda anan din bai ba ita kuma za ta fito shi ne gaya maka za ta iya nuna alama na an yi wani abu a ɗakin ta shine koda mijin bai shiga wanka ba ita za ta shiga ta wanka in soso da sabulu take ɗauka ita za ta ga ta ɗau buta ta cika butan nan da ruwa ta fita ba sosowa sabulu wanda wannan ya nuna mata cewar an yi wani abu ita kuma dama wannan idan ta yana kallo cewar me za ta ga an yi ba to wannan ba nuna bambanci ba ne nuna bambancin dai shine dai abin da muka ambata sannan a ƙarshen abin za ka ga cewar wannan nuna bambancin yana tafiya kuma kan har 'ya'yan da waccan ta haifa gaskiya ne to tunda ka kawo wannan magana masu sauraron da suke bibiyan mu ku bi mu a shiri na gaba mu ga menene illar raba nuna bambanci akan yaya wanda yake tasiri akan yaya da kuma abubuwan da ke faruwa na san abubuwa dama ya faru ko a kusa da kai ko a makotanka ko ka karanta a labari ko ka karanta a jarida da makamantan ko ya faru a kanka wannan shi za mu tattauna a shiri na gaba na mu gode tare mu tsira tare na'am kan mashawarwari da za ta amfani duka al'ummarmu mu gane damuwarmu mu gyara matsalarmu yau na zamantakewa.